Elfirar radio Allah ya riga dai. Elfirar radio na zo tana kanan dabo kuma Najeriyar mu. Gaskiya fatan da nake yi, matakin da nake so sana'an nan ta kai ne har kullum suna da yawa, ba guda ɗaya ba ne kuma ba kala ɗaya ba ne. Ni ne Rabi'u Mai Gurmi, yaron Musa Gumal tun daga jihar Jigawa a ƙaramar hukumar Silatan Karkar. To ni dai abin da ya ja hankali na lokacin tun lokacin dai muna yara abin nan ba ban kai ga haka ba, shine su Aliko Makaho da su Haruna Oji suna zuwa wajejenmu ana kiransu bikukkuna haka. To shine muka gani muka yi sha'awa, shine kuma nima har Allah ya sa da rabona a ciki. A gaskiya fa zan iya lissafa iya wanda na yi ba, saboda wasu akan yi su ne kawai ba ɗauka aka yi ba, akan yi su ne gurin tarurruka haka kawai, sai dai a yi wa jama'a. Wanda aka yi wa, wanda yake da rabo ya ɗauka, wanda bai ɗauka ba kuma kaga ya tafi. Ban taɓa yin kundi na waƙoƙi na ba, dai yawan ziyara da nake kafafen watsa labaru irin wannan, to shine dai abin nan na san ake ɗauka wa'annan, kuma ban san iya adadin wanda aka ɗauka ba. To yanzu cikin minti ɗaya yi wa tashar Radio Express waƙa. To. Elfirar radio Allah ya riga dai. Elfirar radio na zo tana kanan dabo kuma Najeriyar mu. Allah ya riga dai. Elfirar radio ta Rabi'u Gurmi na zo in gaida kowa, amma ba masoya masu ba mu kyauta, amma sabida gauna ba don muna kidan ba. Elfirar radio mai nishaɗantarwa, mai nishaɗantarwa, mai ilmantarwa, mai ilmantarwa, mai sada zumunci. Allah ya riga dai. Elfirar radio ta Rabi'u Gurmi na zo, yaron Musa Gumal ne. Allah ya riga dai. To gaskiya fatan da nake yi, matakin da nake so sana'an nan ta kai ne har kullum suna da yawa, ba guda ɗaya ba ne kuma ba kala ɗaya ba ne. Saboda burina dai wannan sana'an na in kai ga kujeran Maka, in je haji, in yi sallah, in yi wane ne duka dai, in dawo dai in samu arziki dai akan wannan sana'ar. Ba na fatan yadda na fara ta ba ni da komai. Ina fatan duk lokacin da Allah ya sa wannan sana'ar na ko zan daina ko kuma zan dai abin nan, ko tsufa ya zo dai a ce dai na samu na ajiye wani abu wanda yake ko da yara na bari a baya za su yi alfahari da wannan abu. Babanmu ne ya kai ga wuri kaza har ya ajiye abu kaza, ba na so ya zamanto sana'a ban ajiye mata komai ba, kuma ni ban samu komai ba.